Da alamu dai ƙasar Amurka ta fara shiga cikin taitayinta ta kuma fara duba yiwuwar hanyar dakatar da ƙasar Yahudu daga ingiza mai kan turuwa da take yi mata a kodayaushe, wato ma'ana faɗan da ya gagare ta je ta gayyato ta, ita ce za ta yi asarar jiragen yaƙi, ita ce za ta yi asarar sojoji, ita ce za ta yi asarar dukiya da mutunci a idon duniya. An yi kiran waya mai tsawon gaske tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Firaministan ƙasar Yahudu game da batun ci gaba da kai ma ƙasar Iran farmaki, wanda a zaɓin Firaministan ƙasar Yahudu shi jikinsa rawa kawai yake yana kirma ya za a ci gaba da kai waɗannan hare-hare, a samu dai a taimake su a ƙarasa musu abin da aka fara, wato a murƙushe infrastructure ɗin ƙasar Iran a raba ta da makamin nukiliya har abadan abada, shi ne sai su samu natsuwa hankalinsu ya kwanta, sai su duba kuma su ga wace ƙasa ce ta gaba a kan layi da za su ci gaba da yi mata zagon ƙasa sai sun karya ta, ta yadda nan gaba kaɗan sarautar da suke nema a Gabas ta Tsakiya za ta tabbata, ilahirin ƙasashen musulmi su dawo ƙarƙashinsu. Ya subhanallah, Allah ka mana tsari da ganin wannan rana, Allah kada ka ba su nasara. Wato akwai sakarkarin mutane fa a faɗin duniyar nan, na daɗe da fahimtar akwai mutanen da ƙwaƙwalensu babu komai a ciki, ba sa da tunani, ba sa da hangen nesa, illa iyaka kawai su jayayya da gaddama suka iya yi. Wato idan ka kalli manufofi na irin waɗannan ƙasashe a kan addinin musulunci da musulmai da al'ummar Gabas ta Tsakiya da ma musulman duniya baki ɗaya, dole za ka ji tsigar jikinka tana tashi. Wato iya fa abin da al'umma suke iya gani a yanzu, iya abin da za su iya yi kenan, ƙarfinsu ma bai riga ya gama cika ba kenan. To kai a masu irin wannan mugun tunanin duk ran da ƙarfinsu ya cika me kuke tunanin zai biyo baya? Ai ina jin sai abin da kuka gani. Yanzu haka kawai abubuwan da suke yi a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen musulmi, na rantse da Allah idan mutum yana yawan karanta ma sai hawan jini ya kama shi saboda ɓacin rai da damuwa, saboda wani abun idan aka yi sai ka ji tamkar kai tsuntsu ka je ka kai ɗauki ko kuma ka dakatar da su daga irin baƙin zalunci da son zuciya da suke yi. Amma kuma a haka yau ga shi ana yaƙin da ake fata zai rusa su, wani shi baya nasara baya fata haka ta faru, wanda ni wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan ban al'ajabi da ban mamaki da nake yi. Su fa a gurinsu idan aka ce sunanka musulmi ka gama yawo, ba ruwansu da wace aƙida kake, ko ɗan shi'a ne kai ko ahlus sunna ne, a'a kai hasali kamar bar maganar musulunci, ko kirista ne kai ba addinin musulunci kake ba, na rantse da Allah ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da kai. Su ba ma sa gayyatar kowa ya zo ya shiga addininsu ko ya bi abin da suke so game da batun addini, a'a su fa muradansu kawai suke so su cika, jinsinsu halittarsu su suke so su mulki duniya, su mulki Gabas ta Tsakiya, su muradansu kenan. Hatta ƙasar Amerika fa da kuke gani tana taimakon su, ba wai asali suna kishin ƙasar bane ko suna son al'ummar ƙasar ko wasu ƴan uwantaka ta irin alaƙa ta addini, a'a kawai suna amfani da su ne a matsayin super power, suna biyan buƙatunsu kuma ba kyauta ba, tunda an yi hasashe cewa mafi akasari 'yan majalisun waɗannan ƙasashe na ƙasar Amurka da su suke amfani, suna bulbula musu kuɗaɗe, suna tura musu da buƙatunsu, ana ƙaddamarwa a majalisun dokokin ƙasar Amurka, ana taimaka musu, wanda saboda makircin mutanen nan har ta kai ga in takarar shugaban ƙasa za ka yi za su kira ka su ji menene za ka yi na taimaka ma muradunsu, idan wanda ya fi nuna abin da zai musu na babban taimako shi za su mara ma baya da dukiya da kuma hanyoyin da suke da shi fa a cikin ƙasar Amurka. Ku duba fa waɗannan mutanen abin ban mamaki, haka fa shi ne fa lissafinsu, haka shi ne muradansu, haka suke tafiyar da lamura. Ku duba ƙasa kamar Amurka sun ƙwace ta, sai har ta kai ga suna da ruwa da tsaki a ɗaure shugaba, suna da ruwa da tsaki kuma a ƙin zaɓen shugaba. To fa irin waɗannan muradan nasu shi ne yanzu maganan da ake yi shi ne a dogon kiran waya da aka yi da shugaban ƙasar Yahudu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a kan me ya kamata a yi, ci gaba da yaƙi ya kamata a yi ko a bi hanyar diflomasiya yaƙi ya ƙare. Su a ɓangaren ƙasar Yahudu ba sa ƙauna wannan yaƙi ya ƙare, har ake kwatanta cewa fa kan Firaministan ƙasar Yahudu sai da ya kama da wuta saboda tsabar ɓacin rai da damuwa sakamakon ƙin amincewa da Donald Trump ya yi a ci gaba da kai hari a karo na biyu ko kuma in ce karo na uku. Wato shi a nashi lissafin kawai yanzu tun da saura ƙiris to a ƙarasa mana. Ita kuma ƙasar Amurka an kawo gaɓar da ta fahimci ko da contract ne ko deal to fa an ba ta wanda yanzu ita ce take ƙwaruwa. Maganar da ake yi jirage 42 fa da aka ɓaro ba fa na ƙasar Yahudu ba ne, na ƙasar Amurka ne, an shafe su dukiyarsu ce.
installation na Middle East ba fa na ƙasar Yahudu ba ne, nasu ne. Maganar al'ummar cikin ƙasar Amurka suna cikin ɗimuwa da firgici na tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi ba fa 'yan ƙasarsu ba ne, 'yan ƙasar Amurka ne. Wanda shi kanshi shugaban ƙasar Amurka ko da yana so ya biye musu a ci gaba da abubuwan da suke so, to amma shi ma yana buƙatar yana fama da matsala ta caccaka daga cikin gida, wanda dolen dole a wannan karo ya nuna cewa fa maganar a ci gaba da kai hari bata taso ba, a dai ci gaba da batun sulhun nan dai a samu a shawo kan mutanen nan yaƙi ya ƙare. Domin yanzu an kawo gaɓar da wai su kansu fa ƙasar Amurka suka gano ashe fa wai su kaɗai ma suke shan wahala, na ce babbar magana kenan. Wato sai yanzu suka fahimci haka, sun shagala wurin barazana da nuna ƙarfin iko da mu ne number one super power, duk abin da muka sa gaba ko ta wace hanya sai mun yi nasara a kai. Sai ga shi an kawo matakin da yanzu fa ce musu ake a yi yaƙi suna a dakata fa a yi sulhu, babbar magana kenan. Shi yasa kullum na zo ina magana sai in dinga dariya ina kallon mutane kawai waɗanda ba su fahimci yadda asalin wannan yaƙi yake ba da kuma yadda ƙasar Amurka ta sha wuya. To yanzu dai kun ga daga maganar ƙasashen Larabawa sun dakatar da a kai farmaki, to ƙasar Yahudu ma ta zo tana lallashin Amurka a ci gaba da kai hari fa ƙasar Amurka tana a'a a dakata dai a dai duba batun sulhun nan yanzu ana nan ana tattaunawa mu ma muna duba yiwuwar ta iya yiwuwa wannan sulhu ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, ma'ana kenan dai sun ji jiki. Ka ga ba ka buƙatar a ci gaba da maka bayani filla-filla ko gwari-gwari waye ya sha wuya. Idan kuna faɗa da mutum aka zo aka raba ka ga ya yi sauri ya haƙura, to wallahi ya sha wuya. Ana zuwa ƙara yi yana a'a a dakata dai, to fa irin haka ne yanzu ya faru da Amurka. An ji shugaban ƙasar Amurka ya ce Qatar, UAE, Saudi Arabia ne suka dakatar da shi, sun fito sun ce fafau ba su san lokacin da aka yi wannan magana ba da yawunsa ba, ashe shi ne ya noƙe da kanshi. Firayim Ministan Yahudu ya kira shi a waya yana ta mai ingiza mai kan turuwa, ya fa ce fa a dakata fa, ana nan ana tattaunawa akan batun sulhu a ga me zai yiwu. A ɓangaren ƙasar Iran, wannan proposal ɗin da aka kai na ƙarshe wanda ƙasar Pakistan take ta faɗi tashi, har aka ga ta aiko da 'yan saƙo zuwa ƙasar Iran an tattauna. To ƙasar Iran a wannan karo ta ce tana nan tana examining ɗin wannan takarda da aka turo mai ɗauke da buƙatun ƙasar Amurka, kuma a wannan karo za ta yi duk mai yiwuwa ta ga cewa fa abin da zai yiwu a cikin wannan takarda an yi amfani da shi, wanda ba zai yiwu ba a cire shi, wanda ake sa ran da yiwuwar wannan lamari ya zo ƙarshe ta hanyar tattaunawa. Sai dai fa ƙasar Iran ta ce duk da haka idan dai har tattaunawa ba ta yi ba kamar yadda ƙasar Amurka take ta ci gaba da barazana cewa fa za ta ci gaba da kai hare-hare a ƙasar Iran, to ita ma fa ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewa a shirye take. Ta riga ta tanaji dukkan abin da ake buƙata na kare kanta da kuma tabbatar da ta ɗanɗana ma ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu kuɗarsu ta yadda za su yi da na sani. Ta bayyana cewa ma ta ƙera sababbin makaman da kwata-kwata ko gwada su ma ba a taɓa yi ba balantana yin amfani da su. Ma'ana irin su Khorramshahr, irin su Sajil, duk da aka yi amfani da su makamai da aka ga ana harbawa suna fashewa su zama gida 80 gida 70 a kasa intercepting, wato duk waɗannan da aka harba su an ma riga an gama aiki da su. Amma dai yanzu maganar da ake idan sabon yaƙi ya ɓarke to za a ga sababbi ma wanda kwata-kwata ko sau ɗaya ma ba a taɓa gwada su ba a wannan yaƙi. Ma'ana wasu sababbi ne aka ƙara ƙirƙira kenan a iya tazarar da aka samu na wannan ceasefire ɗin da aka samu a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran da ƙasar Yahudu. Wato ƙasar Yahudu mutane ne waɗanda suke da matuƙar hatsari a faɗin duniyar nan. Sun saka babban goal da babban muradi da suke fata ko ta halin ƙaƙa sai sun cin masa, wanda a yanzu haka dai ƙasa ɗaya tilo ce ta tsaya a gabansu take ɓata musu rai, take ɓata musu lokaci, take tsayar da su, wato ita ce ƙasar Iran, wadda suke ta neman hanya da gaɓar da za su samu su kai ta ƙasa dai Allah bai ba su nasara ba. A yaƙin da aka yi na kwanaki 12 sun jaraba, nasara ta gagara. Yanzu ga wani gagarumin yaƙi da suka ɗauko suna yi shi ma ya gagara. To idan wannan dama ta kuɓuce sai yaushe kenan? Muna fata illa ma sha Allahu har abada ba za su yi nasara ba, domin waɗannan mutanen makircinsu ya wuce yadda ba kwa tsammani. Wanda yake ganin ya kamata ko su yi nasara ko kuma yana ganin cewa ma faɗan da ake bai wani shafi al'ummar musulmin duniya ba, kuskure yake tafkawa. Ba fata nake ba da a ce za su yi nasara akan Iran, daga ranar za ka gane kuskurenka. Na rantse da Allah idan suka fara murƙushe ƙasashen Larabawa nan suna musguna musu suna musu makirci, lokacin za ka gane cewa ina ma Allah ya sa a ce a wannan yaƙin da aka yi an yi nasara a kansu. Kun ga yanzu abubuwan da suke a ƙasar Lebanon kuwa har ba na son karanta labaran kwata-kwata, ba ma na son ganin abin da yake faruwa saboda tsabar cin zali da cin zarafi da suke a ƙasar Lebanon.
wadda bayan ƙasar Lebanon akwai ƙasashe da suke hari irin su Syria, suna so su ƙara komawa Syria su devastating ɗin Syria, su ƙara samun iko a cikin wannan ƙasa, tunda a cikin map ɗinsu na babbar ƙasa da suke so su kafa har da ƙasar Syria tana ciki, akwai ƙasashen Larabawa da yawa. Hatta ƙasashe irin su Saudi Arabia da su Qatar ɗin da su UAE da suke haɗa kai da su, ina muku rantsuwa da Allah suna nan zuwa kansu, domin suna bin abubuwansu daki bayan daki ne. Idan suka gama da wanda suke da takun saƙa da shi, kai za su iya zuwa su maka roman baka, ko da suna da takun saƙa da kai, saboda suna so su gama da ɗan uwanka su nuna ana tare don ka taimake su. Suna gama da shi za su dawo kanka. Kamar dai irin rainin hankalin da aka ƙasar China tana so ta yi, ko ƙasar Amurka tana so ta yi ma China a 'yan kwanakin nan. Kowa ya sani bala'i suke yi, takun saƙa suke yi, yaƙi ake na tattalin arziki, amma saboda suna so wai ƙasar China ta daina saida ma ƙasar Iran makamai, ta ɗan koma gefe su samu su murƙushe ƙasar Iran, shi ne wai suka shallaka suka hau jirgi suka je suna ta daɗin baki, za a ƙulla kasuwanci, za a yi ƙasa, har aka ji Donald Trump yana cewa wai an masa alƙawari ba za a ci gaba da saida ma China makamai ba. Ku duba wani rainin hankali, Iran makamai ba. Saboda yanzu ya gane cewa intelligence da makamai da ƙasar Iran take samu daga ƙasar China suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara taimaka mata aka kasa nasara a kanta. To yanzu bari ya lallaɓa China, ya nuna musu yanzu ana tare, za mu yi kasuwanci, saboda haka muna so duk wani taimako da kuke ma ƙasar China, Iran ku daina, hatta shipping ɗin makamai da kuke yi mata ku daina. Yanzu yana so ƙasar China su koma su zama 'yan kallo. Yanzu idan ya gama da Iran sai kuma ya dawo ya ci gaba da rigima da su akan matsala ta kasuwanci da suke yi, saboda rainin hankali wanda ƙasar China ta yi kunnen uwar shegu da wannan labari nashi, suka ci gaba da shirye-shiryensu da ƙulla alaƙa ties tsakaninsa da sauran ƙasashen duniya ta yadda za a ceci al'umma. Labari mafi daɗi da na samu shine tattaunawar da aka yi da Xi Jinping da Vladimir Putin a China, wato tattaunawa ce ta ci gaba da yunƙurin nemo mafita akan yadda tsare-tsaren siyasar duniya za ta koma, a canza daga mulkin mallaka irin na ƙasar Amurka, Faransa, Germany da waɗannan ƙasashe da kuka san su, a koma neutrality. Wato yanzu ƙasashen duniya musamman na Afirka a ba su 'yanci na zaɓen da wa suke so su yi hulɗa. Babbar magana. Ai kuwa kun san dole a yi yaƙi, saboda daga ran da aka samu irin wannan 'yanci ina jin kowa sai ya gudu ya bar ƙasar Amurka, saboda kowa ya sani dama su ba komai suke tsinana mutum ba, ba zuwa suke su kawo wani technology ba, ko su gina makarantu ba, ko su taimaki ƙasar ku ci gaba ba. A'a, idan ka gansu sun dira a ƙasar ku to sun zo da jiragen ɗiban kaya ne, ko man fetur, ko zinari, ko gwalagwalai, ko wani abu mai amfani, su loda su wuce da shi ƙasarsu. Amma ƙasar China idan ka ganta a ƙasarka ta zo kasuwanci ne, ma'ana ta zo ba ni gishiri in baka manda, ko in maka titi, ko in maka jirgin ƙasa, ko in maka kamfani, ko in maka wani abu, shi ne kawai alaƙarta da mutane. Ko da tana cutar da mutane a cikin kashi 100, wallahi ba ta cutar da mutane abin da ya kai kashi 20. Sauran duk kuma kuna benefiting akan abubuwan da yake faruwa tsakaninku da su, wanda duniya ta fi son irin wannan. Sannan abu mafi daɗi tsakanin China da mutane shi ne ba ruwanta da siyasar ƙasarka. Kowace irin siyasa za ka yi ba abin da ya musu zafi. Wane ne shugaban ƙasa, wa za a sauke, wa za a ɗora, ba ruwansu. Su kowace ƙasar, hatta fa shugabancin ƙasarku sai sun ce ga wanda suke so a ɗora. Sannan idan aka zo ana wani kalan mulki da yake favoring ɗin wani addini ko wani abu, su zo su ce a'a ai sai an yi wanda yake favoring ɗin addinin ƙasarsu. Irin waɗannan abubuwan shi yake ɓata ma al'ummar duniya rai, ba daban makaman da suke da su ba, da tuni an ɗaga musu yatsa an ce ba za fa mu ci gaba da muku biyayya ba. To China su an sani ba ruwansu da kai, kasuwanci kawai suke yi. Sannan ku duba Rasha, Rasha ma tana da matuƙar amfani. Yanzu Rasha in ta ce ta zo taimakonka akan matsalar rashin tsaro, to za ta iya ba da sojanta a shiga a je a yi yaƙi don a kare ka. Kowa ya ga abin da ya faru a ƙasar Mali, kowa ya ga advantage ɗin amfani military alliance da ƙasar Rasha. Saboda haka waɗannan ƙasashe yanzu haka sun kawo wani gagarumar barazana da za ta murƙushe ƙasar Amerika baris ƙurmus, wanda na san they will fight back. Dole za su mai da martani, za a yi ɗauki ba daɗi. Ma'ana yanzu ana so a gina sabuwar duniya mai 'yanci. Yanzu babu maganar wai a ce wai sai ka yi amfani da dala, ko dole sai ka bi umarnin ƙasar Amurka, ko sai an yi kaza. A'a, so ake yanzu a samu neutrality, duk ƙasashen duniya su zaɓi allies da suke so su yi hulɗa da su, allies da suke so su yi kasuwanci da su. China kake so ko America, Rasha kake so ko Ingila ko Germany, kai za ka zaɓan ma kanka, ba wanda yake da iko ya ce ai in kana hulɗa da ni ba za ka yi hulɗa da wane ba. Wannan shi ne zuwan shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin China, abin da suka tattauna kenan da yunƙurin neman mafita akan wannan hanyar, wanda wannan abu ne da zai amfani al'ummar duniya, da kuma zai faru ina ganin kowa ma sai ya farin ciki, kowa sai ya samu salama a ransa. Jama'a wannan shi ne a taƙaice halin da ake ciki. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.
game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya a kan waɗannan yaƙe-yaƙe da ake fafatawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.